ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. Yes. Ya sarki rabbana magajin al'umma, ina neman agajin ka kafin yin koma, zamto fanin yabo ga abban faduma, ka kare ni da sharruka ka tarin ilhama, a gaba wannan naka yawo jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. ba wannan ne naka miya ta roƙonka, ka tara mini sirka ka samun albarka, da zamto niyyar da ayyukan na domin ka, da zamto a cikin al'umman annabi san barka, a saboda murabbi na zama dubin al'umma, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. a yau ma na yau shirin da ɗan tsara kasida, na wagata na da ni da ogana dauda, wannan nan da ya tsallako da mu bakin boda, gidan annabi ya dirar da mu kyau da gida, a yasa kowa in ya gan mu sai ya ga barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. ina roƙo gun muradu dan Fatima binta, saboda mijinta Aliyu dan yayayanta, saboda mutuncin Rasulu komai a gare ta, saboda Khadija Amina Abdul kakanta, a murabbi ka saka mu a jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. salatai mara girguwa ga aininka, wannan wanda da an kira shi kai ne ke dauka, wannan wanda ya san shige fice na budget ɗinka, yayye mazani rasulu karshen aikinka, da alai ashabu wanda su ne muka kama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. aya sai da sajida salamun alaiki, makiya madaniya ya minki laiki, batula Allahu naki ma annabu naki, aya mai yin agaji jirgi ki wajin kanki, ki dauke mu ki saya mu da kaunar ki muhimma, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. aya shehu tijani daga kai mun gama zafi, da baye in ya su kaulaki sirril gaibi, aya dattijan kwadai iyakar raba hubi, ka yi mana zafi da shidu dan ba mu da zafi, saboda karamcin kalifa dagun barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. jirgi ne na durkusa gaban almukutare, ina nema a gare ka tushen alkhairi, a fasinjojin ka baba dan sana tsari, dan kai ne fa kake da lismutan jirgin jeri, mu rabbi mu kutare mu ka kai mu gabar hama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. cikin jirgin gautu na ga kai ne ma pilot, a ya zamto dole ni ko internet seaport, ina tsoron kar ciki na yunwa ta yi depot, kar ya zo yunwa da gaje ni kan fa mu kai airport, ina santin haraye ne na je gumbar hama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. aya baba ya muradu mu dan karɗe mu, kar ai dubin ayyukan mu ko halayen mu, mu dai ai mana dan sa wanda dan sake bamu, muna roƙo mu akai mu fadar barhamu, cikin jirgin gautar da jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. shi ko zanin mu ga shehu yan fage zai kai mu, shi ko shewaru na gun na kaula zai kai mu, shi ko shehu na kaula gun tijani zai kai mu, shi ko shehu tijani gun ma'aiki zai kai mu, shi ko fa ma'aiki gurin makaki zai kai mu, duk a jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. a yanzu ba lokaci matasa mu yi himma, mu dage mu yi azama zuwa gun barhama, idan mun ka bari a bar mu a tashar raba loma, to ba shakka za mu tashi yamti a kiyama, Allah ya kiyaye muna a jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. mu dage da bidan halal a komai mu da gabza, sana'u kuma jarraba a kotallar reza, mu dage mu yi hozula ko mu ya ce biza, kowa ma ya san maza ko sai in an gwabza, na fansa in shige ta jirgin barhama, ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama.
madafa a cikin ka ne kawai mu muka tare, dan kai ne bango majingina almuku tare, duk wanda ka wasu tura kawai ci ya more, mu ma kai mana karasa cikin shehu mu kare, mu rabbi kai ne ka tuka jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Kullum yin mun je gare shi sai ya kofurta, ya ce hanyar nan na ce wuto kar da mu barta, a komai tsanani da wahala kar mu sake ta, mu dage fa da hidima a kai za mu rabauta, yana karfafa gwiwukan mu abban barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Rijalai na tsere kun shiga jirgin shehu, halittu sun farga duk suna jirgin shehu, muruhinmu da rayukanmu na hannun shehu, kowa nasa gwanin yake yaba har yayi ihu, mu ma namu gwanin muke yaba a cikin himma. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Murabbi ka daɗe mu so da ƙaunar barhama, ka ƙara mini hakuri zama gun al'umma, ko da an cutar da ni ka sakar da na rama, ko da an je ni garkuwa sa da ya koma, dan cikin nan da ka sani ban fito ba na barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Muna roƙo gunka baba dan shewa rona, mun zo mun rasa gun zama ta ya za ku mu zauna, idan mun yi rashi muraduwa za ku mu nuna, ga kunci har damuwa cikin raina kuna, wai yaushe ne zan shige ta jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Kowa na fatan ya gan shi gefen ka muradu, murabbi a cikin rashidu sunan ka wujudu, tsikamin buri na dan mutuncin mamudu, sama fi kankantan motoci na kofa burado, ya zam kowane lokaci ziyarar barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Jirgin shehu kana ta sanya bayi a cikinta, don ko baka so da nan da can dun mu tsadaita, kana sa jinsin maza da mata a cikinta, har ma tsofaffi da yara don kar mu siyata, har da mu mako a cikinta jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Cikin jirgin ba mu san fitowa shan iska, don ko jirgin shehu ne halittu suka harka, komai in ka bida cikinta sai dai kwa ka ɗauka, ba mai makatawa bare ce za ka ci duka, idan ba ka cikinta baba sunan ka na dama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Cikin jirgin shehu ba halittun fada babu, domin mun ji cikinta ne ake taraban hubbu, na Allah da na jarumin mu sarkin mu na zibu, jirgin ne ma za ya kai mu har magun rabu, a murabbi ka saka mu a jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Adan mun yi rashin gwanin mu waye zai kai mu, samun kai samu muna yakinin mun samu, dukkanin rama da nan da can duk mun samu, har shaida aka yi mana na kaunar barhamu, ko yau mun kamace muna a jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Akan komai ma akwai silansa a azurta, na gasken da ya sutura mu don kar mu tsiyata, ya ja ya tsaya mana rayuwa kar mu jigata, uba na gari shi ake kira babban dokta, malam mu kutar daga kamfani Ibrahim. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Baba babu bukatan na buɗe baki a gabanka, in furto duka damuwa murabbi a gare ka, sukuni ya kauragu na ba sauran harka, in dinga tunani irin na wanda yake sarka, ina tsoro kara rayuwa in yi nadama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. A koyaushe ji nake kamar wani mai jinya, tunani na damuwar mu duk za su ilaya, kullum sai mun je muna bidar ai mana hanya, ina roƙo gunka ni da tattausan murya, aka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. A jirgin ne
za ya yi kunci da talauci, cikin jirgin ne ko bayi ke samun yanci, cikin jirgin marashi zai koma mawadaci, cikin jirgin barhama ake yin sassauci, na komai a saka mu dan mutuncin faɗin ma. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Domin annabi mai gida ga bayi mamudu, domin alayen gidansa sirrin alhamdu, domin tamina da ablu sirrin assamadu, domin na Khadija Fatima kayi wujudu, dan alfarman alhassan husainin Fatima. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Idan mun yi rashin ka baba to mun yi asara, tabbas za mu kasanta ko da yaushe a lalura, farkon mu da karshen mu zai kasance a tsirara, kowa za ya kira mu ne da yaya na fitsara, abu rabbi ka saka mu a jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Kai ne mai sawa ka samu dan abban zara, da dukkan lamuran mu da kai mun ka gadara, ka karan madadi da tarraki har da basira, ya abban madani makiyu abba ga nazira, domin shewaru na mu ka kai mu ga barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. A yau ma na yau shirin na dan tsara kasida, na wagata na da ni da oga na dauda, wannan nan da ya tsallako da mu bakin boda, gidan annabi ya dirar da mu kyau da gida, ya sa kowa in ya gan mu sai ya ga barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama. Ka sanya mu cikin ta baba jirgin barhama. Kasanyamu cikinta baba jirgin barhama.